Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A zan yi magana kamar raina ya ɓaci wallahi, kamar kuma so dai ba wani abu. Ɗan uwa Hamisu Breaker, Breaker waka. Kai mutum ne nagartaccen mutum kuma ɗaukakakke wanda Allah ya ɗaukaka. A ɗan lokaci duk wani abu da ake nema ko mawaƙi ke nema ka same shi. So why reason da zaka dinga takura a YouTube kan suna sa hotonka a thumbnail suna ɗora abubuwa naka, ka ce lallai kai sai ka janye wa'innan abubuwan gaba ɗaya, kowa sai ya janye an daina ƙaruwa da kai. Haba da Allah, ai ba girman ka bane ba, na rantse ma da Allah ba girman ka bane ba, ka zama wani kai baka sani ba ma, ka zama wani kai da baka sani ba. So amma ka sa 'yan YouTube a gaba, ka sa abokanai na 'yan uwa da waya a gaba. Yanzu ma wai na ji labarin wai ka fara ƙara dawo da abin da ka fara a baya. Haba da Allah, don wani ya rabu da kai ya samu wani abu ta silaka, Allah zaka godewa, saboda wani ya dogara ta ɓangaren ka ya samu wani abu ta ɓangaren ka ya samu abin duniya. So amma zaka dawo ka dinga cewa lallai su sauke, in baka ba za ka yi striking nasu. In kai strike nasu ka yi musu asara sosai. Kaga a baya ka yi wannan asaran ta yi sosai, sun yi asara matuƙa sun yi asara. Haba da Allah Hamisu Breaker, ya kamata a ce ka duba, kai Allah ya ɗaukaka ka zama wani amma kuma kana buƙatar wani na ƙasa da kai ya samu a gare ka. Wannan ɗaukaka fa lokaci ce, in lokaci ya riga yi naka dole baya za ka yi, gwara ka shuka abin alkhairi kafin bayan ka ta zo. Wannan shawara nake baka, wannan abu ya kamata a ce ka gane sosai, don wani yana ƙaruwa da kai ba komai bane ba. Haba Hamisu Breaker, ya kamata a ce kai nazari sosai. Sakamakon turka-turkar da ake wajen kasa bambance ni da ni da Nasir Salisu Zango, hakan yasa ban yi gasa a gwiwa ba wajen tabbatar da gaskiya tsagwaranta, domin kuwa na fito jikina da kwarkwatata wajen bayyana wa mutane wane ne ni sunana Nura Tahir, ma'ana shi kuma wancan zaka iya kiransa da Nasir Salisu Zango, wancan babba ne ni kuma yaro ne. Wannan shi ne abin da zan iya sanarwa, ko haka wani. To al'umma kuna ji kuma kuna gani, wannan shine Nura Tahir. Gaskiya ne.